hsieh na alkourano ke okay, lamoyi minna kuma kawo minna konu alkouranar karonola hsieh na wofa a kubari yin mobilofon su dun jon kankanu a la kitiyon yin kaa nku alkouranon alajinda na mobilokonal al ke lamoyala ko mubaraken debaliti an dun wo inshallah alibarajiyar sotolali ko miminka alkourano lamoyi motofon bafo katun.

katun al'quranola kulo a masin mani niileba kano a manka al'kura na kamini wani bai kano wali haramu yata wala al'kura na lera jambo ini yi waidun jonkan kano nin taula ya kama la wala koso dinkilato wala dulamiyalon kamar saniya bari alla ala kalla jinkola ale alfarita halafin tunan aliyalla la malakotake anin.

miliyan nan botunan kilala hadiso ul ani a ni al-kura na bakonu yin roti suni andin non bulu kala mba din malayinin karo kan wa hadha wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira rabbil alamin